shi munafiki fa in an ce ba munafiki to fa kuna tare da shi, kuna tare da shi. Kar ka ɗauka munafiki wai yana can gefe ne, a'a ana tare da shi, aiki kurmi ke yi. Yanzu munafikan nan irin wannan dan Ubay dan Sulul din, sau da yawa a sahun gaba za ka ga shi a bayan annabi, kuma annabi yana juyowa yana kallon sa, ya san munafiki ne. An ce ranar juma'a kafin annabi ya zo ya hau kan mumbari ya fara wa'azi, wai sai tashi wai yana yi wa mutane wai nasiha, wannan bawan Allah ku bi shi, ku masa da'a, dan Ubay dan Sulul din ku bi shi. Kaga anan yana ɗaukan hankalin mabiya cewa shi ɗin nan fa yana tare da annabin nan, ko da wata rana wani zai ji annabi ya masa wani abu na cutarwa za a ce ai ba a yi masa adalci ba. Dan Allah ku rinka ɗaukan wannan a matsayin darasi da ilimi. Shi sa kar ka yi mamaki ana cikin tafiya aka tsamo wane a ce yana yi wa tafiyan nan zagon ƙasa, kar ka yi mamaki. Babin munafurcin nan ba a rufe shi ba yana. Kada ka yi mamaki a cikin mu'amalarka ta kasuwa ko mu'amalarka ta aikin gwamnati ka ga wani na gindinka da shi ake ƙulle-ƙulle da za a kifar da kai, a cutar da kai. Wani yake gaya mun shekaran jiya, wani babban mutum ne, muna sallah da shi a nan, babban ma'aikaci ne, ya ce malam na yi ritaya a mun addu'a, ce amma na gamu da abubuwa da yawa. Ya ce wannan gaskiyar dai da kuka ce a rinƙa binta tana da wahala. Ya ce ba abin da ba mun ba a wajen aikin nan, Allah ya kubutar da ni. Ya ce sai gashi wani ya rubuto mun doguwar wasiƙa, ba ka zo ka hana mutane cin abinci ba, ka hana mutane cin abincinsu. Munafikin Allah, munafikin annabi. To ko kana so ko baka so sai ka bar wurin nan, kuma sai mun yi maganin ka. Ta waya ya turo, wai sai ya samu wani layi ya turo, ya ce ina karɓan wannan, sai na tafi gurin jami'an tsaro na kai musu. Aka je aka duba a kwamfuta, sai ga hotonsa da sunansa ya yi wa layinsa rijista, ya manta, gani yake ba za a je a bibiya ba. Shi ne amfanin an maka abu da waya, ɗauki wayan nan ka kai a bincika maka. Rangadau sai ga mutuminka, ya ce sai ga shi ɗan uwa ne na kusa a ofis ɗin, su suke buɗe min ƙofar mota, su suke kaza, ana ganin ma 'yan kusa da ni. Ya ce dam, lallai rayuwar nan akwai abin tsoro a cikinta, za mu yi maganinka. Wai mutum wai mutum fa ɗan adam sai ya ce maka wai za su yi maganinka, zai biyo hanyar da zai yi maganinka. To kaga wannan ainihin faƙa ne. In kana ƙin mutum baka tare da shi, nuna masa cewa baka tare da shi don ya sani. Amma ka zo ƙarƙashinsa, kana cin abinci a ƙarƙashinsa, yana mu'amala da kai, ko ana abubuwa da kai, ko an wataƙila ma abubuwa da dama da su da kai ake, amma a ƙasa kai faskare kake ta yi. Yaya mutane za su yardar wa kansu irin wannan rayuwa? Ashe kai ba namiji ba ne, matsoracin banza ne kai. Ka fito fili kurin kai gabar, amma ka zo ka nuna kana tare da mutum kuma kana ya ƙasa. To ya za mu yi da wannan matsalar? Addu'a. Shi yasa aka ce kowane musulmi ya shirya kansa. Kamar ya shirya kansa? Azkar, addu'o'i. Wannan addu'o'in da kake wasa da su, kake rena su, wanda ake da safe, ake da yamma, wallahi tallahi ba ka da alherin da ya wuce su. Wallahi kullum za ka zauna da safe kafin ka fita harkar ka roƙi Allah akan sha'anin rayuwarka gaba ɗaya. Tafiya za ka yi kawai, kana tafiya, wannan addu'a suna ta aiki, Allah ya baka kariya. Ko masifa ce Allah ya ɗoro maka a ranar, da sauƙi take zuwa. Hakan Ibn al-Qayyim ya faɗa mana, Allah ya masa rahama, cikin malamai.